gani a ido na zuciya ba za ta zata ba. Wata ɗaya ni gani mai kyan hali da kyawun suna, zuciya idan ta rasa ta ba za a san me zai afku ba. Ni gani nake na samu wacce za ni kai a gidana, ashe zuwa kawai nika yi ban san abin da zai gito ba. Mun yi maganar aure da ita muna yawan son juna, lokaci yana shuɗewa ban musan akwai rabuwa ba. Idan na zo wajen ta muna magana tana ganin yanayina, ta bani 'yan kuɗi sai ta ce ni rike ni ko ba zan karɓa ba. Ita 'yar gidan manya babanta baya aikin gona, ni kwaɗan gidan talaka noma muke ba zan ɓoye ba. Wata ran muna taɗi sai ta ce mu je gidansu ta nuna, muna shiga ciki ta gaya musu ni take ta so ba wai ba. Murmushi nake yadda na gana ta kama hannayena, zuciya tana shauki wata san abun da za ta faɗa ba. In sake jiki aka ce mani ga waje in zo in zauna, an kasa abinci da namu ni na ci shi ko ban so ba. Walwala nake a gidan da an faranta dukkan raina, idan ka zo gidan ka gane ni ba za ka ce da ni bari ba. Sannadin ta ne suna don ta fitar da ni daga rana, lokaci yana shuɗewa ban musan akwai rabuwa ba. Mun yi maganar aure abun ta zaya nuna, sai ya ce turo gobe na gida ba za ya fita ba. An yi magana an kare an ka sanya babbar rana, ran da za aure na da masoyiya ba zan ɓoye ba. To da jin hakan yarinyar sai ta yo kira a wayana, ta ce in sayo mana waka ba ta san ina yi ne ba. Sai na shirya waka ne rera ni sanya sunayena, sai na ba ta wakar amma ban faɗa ni ce ni ne ba. Wayewar gari sai na ga kira tana kira a wayana, sai ta ce da ni wakar nan ta ji ta yaba wasa ba. Abba ma ya ce ni kirawo wanda ya yi min waƙina, za ya ba shi babbar kyauta wadda bai zata zai mai ba. Sai na ce mata aini ne, sai tana ta mamakina, ga ni rera waka don wata sanda dai ina yi ne ba. Sai ta ƙara nunan ƙauna ta kashe tana ta yabona, da ta faɗi gida babanta ya tashi ya ce bai gane ba. Sai ta ce Kabir ne ya yi waka, Kabir wanda sai aure na, sai ya ɓata rai ya kace ta kira ni ba ta sani ne ba. Na yi so ina kallon yanayin shafar gaba gabana, sai ya ce da ni maganar aure na bar ta ba za a yi ba. Sai ni dinga kuka ita ma kuka da wannan rana, abinda ne jiya kunne na zuciya ba za ta zata ba. Ni nake gani an sanya idanuwa suna min yana, abinda ne jiya kunne na zuciya ba za ta zata ba. Domin jin ci gaban waƙar, ku kasance tare da ni a kodayaushe. Ni ne na Kabir M. Sa'ad, fatan alkhairi.